Ga su nan. Kai ka shira. Tana dogon bidiyo mai daɗiya. Eh mana. Ita wai yanki a take. Oke, sha take yi. Siyana tana yi. Kaga motoci sun ka saba da wanda. Eh. Ma da can kan sai karuciya. Amma in na je can gaban gidan Sale ba sai a yan gaba. Bari duk sai sun gama. Sannan ku Allah ya tsare. Kalle na ya kare kanti ne. Na mashin din? Na mashin. Na motar nan dai da rika ma sani. Na'am? Ofisa, sami aiki. Allah ya tsare. Ya yi daidai. Ba har kana cikin tawagaga. Dogo dogo. Sani. Barka da. Bari su taka ɗan sa. We are together. Good night. Mota ai wai akwai wanda kirga motocin gaba. Ban kirga amma na zo yanzu ƙarshe sai na kirga shi. Baya? Amin Allah ya. Ai baran ƙara tsayawa baya. Masar ya wuce? Bisa mashin yake. Ya wuce ina ganin. Amma shi zarauta ta ne tun da akwai wanda ya baro mota can to. Yanzu haka? Cikin isa din? Da kaya? Kai kuma ɗauka su kai kasa. Kai, haji kaurin wani abu. Laina ne. Kai, ku gyara mu wuce. The crimes you have in the north, the insecurity you have in the north is as a direct consequence of their own action. They groomed them. Al-Qaeda in the Maghreb, ISIS in West Africa. You've just heard a message that echoes the cries of the oppressed and the resolve of the free. At Biafra Battle Cry TV, we stand firm in amplifying voices that challenge tyranny and defend humanity. Stay vigilant, stay united,
and never stop speaking truth to power. Until next time, keep the fire of freedom burning.